Mahimmancin ilimin kimiyyar binciken kayan tarihi wato archaeology shine bayyana fahimtar rayuwa da al'adun al'umma daban-daban waɗanda suka rayu lokacin da babu rubutu, babu karatu, wato lokacin kafin tarihi wanda ake kira prehistoric era a turance. Wannan fahimtar rayuwa da al'adu nasu yana kasancewa ne ta hanyar haƙe-haƙe na wuraren da suka zauna wato kufai ɗinsu da kuma kimiyyan karanta kayayyakin da aka samu a kufayinsu. Da irin wannan kimiyyan karatu da ake yi a kan kayayyakinsu da aka samu a kufayinsu ake iya fahimtar rayuwansu da al'adunsu da irin kuma zamantakewan da suka yi a mahallinsu da kuma fahimtar fasahar kere-kere na irin abubuwan da aka samu a muhallinsu wanda suka kera da kuma gano dalilin amfanin wannan abin da suka kera ga rayuwansu da kuma dalilin da ya sa suka kera wannan abun, dubi da fahimtar inda muhallinsu yake a wannan wuri. Da irin wannan kimiyyan karance-karance a kan kayayyakin waɗannan bayan Allah ke sa al'umman yanzu dogon tunani a kan irin rayuwar da waɗannan bayan Allah suka yi a wancan lokaci, dubi da irin rayuwar da muke yi a yanzu, wanda hakan ya nuna da yawa daga cikin fasahan ƙere-ƙere a wannan zamani namu ya samo asali ne daga ainihin fasahan ƙere-ƙere na waɗannan al'umma da suka rayu a wancan lokaci. Archaeological information.